Allah kiyaye gaba. Ya gani? Lafiya wallahi. Ana da Assalamu alaikum. Assalam. Haba bawan Allah. Amma ka san cewa ga ruwa nan a gaban motanka shine ka sani wahala na je na ɗibo? Saboda kawai kana son ka bani aiki? To ai in ba haka ne miki ba. Ba za ki taba bani ruwan ba, ba ki taba bani hankalinki ba. Yanzu dai ba wannan ba. Please ya sunanki. Kaga ya haƙuri ni mata aure ce, ba ni kofi. Ki rantse da Allah kice ke mata aure ce. Ha'a, akan ya zan rantse me ya zafi shi ba wuta ba. Ka bani kofi. Dan Allah, dan Annabi, dan girman ya Rasulullahi ki taimaka ki ga mun sunanki. Hai. Amma kai maye ne ko? Sunanki Fatima. Ba sunana Fatima ba. Kai kake nema na? Eh haka ne, me ke neman ki? To ya aka yi? Me ke tafa da kai? Haba Fatima, bai kamata ki min haka ba. Sai ka ce kin fito za mu yi faɗa? Ai a mataki na farko kamata yayi ki tambayi sunana da kuma inda nake. Sunanka kuma? Inda kake? To ai na riga da na san sunanka. Biki san sunana Fatima? Sunanka Mai. Ko ba haka bane? Mayin Fatima amma ba? To yanzu ka zo ne ka cinye ni? Ki haƙuri Fatima bai da wukar. Ai da zan cinye ki, tun jiya zan cinye ki. To yanzu ina motar, ko da ma ta aro ce? Kai. Wallahi amma kina raina mu hankali Fatima. To na taho ne bari na ya fito da motar nace bari in zo rinki na exercise saboda exercise ma yana da amfani. Sorry, ai da na dauka ko ta aro ce. Yanzu dai da ake ciki kawo min ruwa na sha. An wallahi kana da abin dariya su ruwa manya. A ki dai mun bane sha kika sani ko na zo da kishi ne? Haba Fatima me yasa kike mun haka ne? Haba ai kamata komai ya wuce a wurin ki. Ai utuma dumadu Allah ya biya za mu zo ne. Kaga bara in je in kawo maka ruwan kawai. Kaga anguwan nan namu yanzu ta riga ta lalace mutum da makami. Bara in je kawai zan je a kawo. To shikenan. Kai wannan ma na hakura da shi. Ga
labari ne na kama shi da zafinsa wallahi na gaya ma uga na biyo ta nan layin na dan gangaro na sha saba na sako ta gurin nan kawai na gaya maka sai na ga fati wannan nariyar da wani gaya a kofar gida. Wace fatin? Fati wannan yarinyar kanwa arma fa. A kai wai kanwar su arma? Kanwar arma wannan yarinyar fati kanwar su arma. Ma kawai na ga ina zuwa na gayan ya ja saba ya ware. Aha su Mohd. Ya taro ma yaro. Wallahi na gaya ma na ce to ba za a bar ta kwana ba. Ci gaba da samun najiya mu. Dole ne. Ina ji da kai wannan. Na sani. Alfahari nake da kai wallahi. Ya uga. Wallahi ba shi ya ci. Ina kungulu. To ka je da Allah ka ce ya baka sigari da taba. Ka ce in ji. To ba wani abu. Rin je uga. Sauri ba. Yes boss, yes boss. Small. Yes boss. Taba babba za ka karbo. To ba wani abu. To ka gane yaron nan? Mu kun ji da yaron nan nake wallahi. Ya san. Duk wani information da wani waye yanzu kisan da muka yi na jiya in ba dan yaron nan ba za mu samu mu kashe gayan nan. Ai yana aiki ba babban karabu ne. Wata nawa muke neman sa? Ina yin su Mohd. Babban karabu ne yaron. Ai wasu ta ina gaya ma ni kadai na je unguwan nan. Na rantsi da Allah tun daga farkon layin nan kowa ya da ya sha da kafarsa. Small aniya dai small. Kai kadai ma gayya ne. Na ga wa na za ta samu kowa sai ya sha da kafarsa. Allah ya biya dafi ne babban gayya. Dafi ne babban gayya. Yau ta ɓaci. Ai alamu sun nuna. Me faru ne boss? To na fuskanci yarinyar nan yau kwana nawa nace a nemo min ita. Kun kasa komai gida ya kamata mu nemo yarinyar nan duk inda take wallahi. Kwana nawa na baku? Ba labari haka yake yi? Sorry boss. Kaiwa uga. Kan yarinya guda daya ka buka wani kane ne. Ba. Sa a kira mu a bace ko da kai ina ne ka zo. Ba kan yarinya guda. Ni za ga haka? Dan renin hankali. Kai ka dan ban sace ka ba Allah ya tsinan albarka. Wallahi sace ka zan yi. Kaga kai idan ba ku sani akan yarinyar nan duk ungonan zan iya kashe kowa wallahi tallahi. Ka gane? Saboda haka hattara dai. Abu na biyu shine yau ta ɓaci ba labari. Saboda haka za mu fita nan gadan karfe. Duk wanda muka samu daga kan waya, zobe, kuɗi, wallet, kai har slippers wallahi kwacen ta zamu. Kuma ba za na faɗa muku. Kuma duk wanda ya wargi idan ba kashe shi zamu yi ba Allah ya tsinar albarka. Mu yi nan gadan karfe. Ayya ko wani wurin ko.
Fatima, Ta? wannan shine abokina wanda nake baki labari. Sunan shi Sale. Hannu ya gari? Alhamdulillah. Ya kake? Alhamdulillah ya mutanen gida. Aiki ya kalau wallahi. Masha Allah. Lalle ka sha hanya. Wallahi tafiyar awa 7 ai ba wasa bace. Akwai gajiyawa. Gaskiya dai wallahi yanayin ka kawai na duba na san ka gaji da yawa. Wallahi. Wannan abokina ne tun daga shekarun ƙuruciya muke tare da shi har zuwa yanzu. Kuma a yanzu zancen da nake miki ya kammala karatun shi cikin nasara ya samu aiki a kofitin Nafi'u. A yanzu haka zancen da nake miki kina tare da barista ne. Lalle ka ce ina tare da barista ka ce in ta laifi ina kubawa. Aiki ta laifin. Congratulations gaskiya dai na maka murna da yawa. Aiki ta dauko ta rango huma ki ta dauko ta. Ai na dinga laifi kenan a layin. Kina da barista a hannunki. Gaskiya dai. Fatima, akwai abin da nake so da na ga miki. Na gabatar da ke a gurin mahaifana. Na yi wa mahaifina kwatancen gidanku sai yake cewa ya ma san mahaifinki. A yanzu haka zancen da nake miki idan kin shiga gida ki sanar da umma cewa ta shirya tarar baki ranar Asabar. Don za su zo ne akan magana auren mu. Fa kafa azo ka sa na je na sanar kuma mu zo mu ji shiru. Mu zo mu gaji da jiran sarkin fawa ko ba gaskiya ba. To shikenan ba damuwa sai na ji daga gare ki. To shikenan ba matsala zan gaya mata an na fara jin kunyarta. Zan wuce gida shikenan sai an ji ku. Ana ma magana kana wani. Mene muku ne? Saman dalla. Zamana. Mene? Ana ma magana kana wani. Kai. Kana wani taurin kai. Sake shi. Ka sake shi. Kaga kai. Ka cajan mun kanka daga sama har ƙasa. Kaga daga waya zuwa zobe. Kuɗi ka caji kanka yanzu nan. Kamar ya in caja kaina ko ina da gara da wani caja kaina an ki a caja ka. Ba fa na magana biyu ba.